Barka da zuwa sashen AMG Hausa TV. In yau ka fara zuwa ka danna subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin duk abin da ɗora kake samu cikin sauki. Jama'a masu kallon AMG Hausa TV, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan bidiyo. A yau ma ina ɗauke da wani sabon application wanda zai ba ku damar samun kuɗi a wayarku ta hannu. Kuma wannan application ɗin fa kyauta ne, ba sai kun sa mai kuɗi ba, kawai ana buƙatar ku yi referral ne, shikenan za ku ke samun kuɗi a kansa. To ba tare da bata lokaci ba, ku biyo ni domin ku ga wannan wani application ne kuma ya ake amfani da shi, ya ake yin register, ta ya ake samun kuɗi. To da farko in kun duba cikin description na wannan bidiyon za ku ga link da ajiye wanda in kun taba zai kawo ku zuwa nan wajen. Da zarar ya kawo ku na wajen, iya abin da za ku yi shine ku sa namban wayan ku, amma lambar kar ka sa ziran farkon. In misali 080 ne, ka fara da kan 80 sai ka saka shingun number. To da zaran ka saka ka danna nan wajen, gashi nan kamar yadda kuke gani zai kawo ka zuwa cikin Google Play Store. To kana zuwa Google Play Store, abin da ake so ka yi shine sai ka yi downloading din wannan application mai suna OP. Da zaran ka yi downloading din shi, in ya gama downloading ya gama installing sai ka bude shi. Da zarar application din ya bude zai buƙaci ka bashi allowing. Gashi nan kamar yadda kuke gani na saka arrow yana nunawa, sai ka bashi allowing din. Da zarar ka gama bashi allowing zai bude maka page kamar haka, sai ka shiga na wajen da aka rubuta create account. Da zarar ka shiga, iya abin da za a yi sai ka saka namban wayanka wadda ka sa a farkon nan. In ka saka sai ka taba nan gaban, gashi nan kamar yadda kuke gani na kewaye, za su turo maka wasu nambobi. In sun turo ma nambobin sai ka danna next sai ya wuce wajen. To daga nan zai nuno maka waje kamar haka, sai ka seta password nambobi kwaya 6. In ka saka sai ka sake maimaitawa. Zai nuna maka waje kamar haka, sai ka saka sunanka. In ka saka sunanka sai ka sauka ƙasa ka saka suna middle name in kana da shi, in baka da shi ka kyale wajen. Sai ka je last name sai ka sa sunan babanka. To daga nan sai ka danna ka wuce wannan page. Daga nan zai buƙaci ka saka masa date of birth ɗinka, watan shekarun da aka haife ka, sai kuma ka saka masa garin da kake da kuma address ɗinka. Gashi nan kamar yadda kuke gani ina sakawa. Sai ka zaɓi gender, kai mace ne ko namiji. In ka gama sai ka danna enjoy ɗin nan da kuke gani domin ka wuce nan wajen ka samu ka shiga cikin application ɗin. Da zarar application ɗin ya gama buɗewa, an ka kai duban ka zuwa sama, gashi nan yadda in sa aro yana nuna muku, za ga sun baka kyautar naira 50. To yanzu abu na gaba da ya kamata ka yi shine sai ka taba nan wajen da kuke gani. In ka taba zai kawo ka waje kamar haka, sai ƙara taba nan wajen, gashi nan duk aro yana nuna muku. Da zaran ka shiga wajen sai ka je ka yi upgrading din KYC. Ka saka BBN number ɗinka da phone number ɗinka sai ka danna. To da zarar ka gama wannan, in ka iyo back ka dawo, za ka ga sun baka ƙarin naira 50. Sannan in ka yi first transaction, watan ka tura wani kuɗi ko kuma aka turo maka, za su ƙara ma naira 150, kuɗin zai kama 250 kenan. To kuɗin amma ba zai fita ba sai ka yi inviting ɗin mutane da yawa har kuɗin naka ya kai 1000. 250 sau 4 shine zai baka naira 1000. To sai ka inviting ɗin wayannan mutanen ko ma fiye da haka domin ka ciri kuɗin da yawa. Yadda ake inviting ɗin kuma shine gashi nan kamar haka. In ka taɓa refer a friend ɗin nan, zai nuna maka zaɓuɓɓuka kamar haka. Gashi nan sai ka taɓa nan wajen da kuke gani. Daga nan sai ka zaɓi WhatsApp ko Facebook ko ma ina ne da yadda za ka tura wa abokananka link ɗin domin su gani su ma su yi rijista kamar yadda kai. Da zarar sun bi link ɗin sun yi rijista, to duk abin da aka ba su kai ma za a baka. In suka samu 250, kai ma za a baka 250. To na gode da kalli wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa da AMG Hausa TV domin samun bidiyoyi da dama waɗanda za su amfanar da ku. In ba ku yi subscribing ba, ku danna subscribing sannan ku yi liking. Inda halima ku yi shiya. In kuma da akwai mai buƙatar ƙarin bayani ko tambaya, in ya duba cikin description zai ga na ajiye WhatsApp group link
sai ya shiga cikin wannan group din. Duk tambayar da yayi insha Allah zan bashi amsa. YouTube channel.